ta'ala ya kira mummunai da tuba daga dukkan nau'ikan zunubai. To wannan tuba wajibi ne mummunai musulmai su tuba daga dukkan zunubai waɗanda suka aikata. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala irin gatan da ya yi ma bayinsa wanda yake nuna cewa kowace irin ta'asa suka aikata, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada su yanke ƙauna daga samun rahmar Ubangiji, domin shi mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai mu sani akwai zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta su, wannan an samu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin nau'ikan zunuban da Allah bai yahe ma bayinsa, na farko wanda ya mutu yana shirka da Ubangiji, to shi wannan Allah bai yafe masa. Amma duk zunubin da bai kai shirka ba, bawa ya mutu yana yin sa, to baka cewa in dai musulmi ne baka yi masa yanke ka ce to wannan mutum ɗan wuta ne. A'a, yana bisa ga mashi'ar Ubangiji. Idan Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya masa azaba. Na uku, mutumin da ya zama da kwai haƙƙin bayan Allah a kansa, tun daga abin da ya shahi dukiya, ya shahi mutunci na ɗan uwansa da makamantan haka, wanda bawa ke da haƙƙi akan bawa ɗan uwansa, to Allah bai yafe wannan zunubi har sai wannan bawa ɗin nan da ya ji ya nemi yafiyar ɗan uwansa, to sannan Allah ya yafe masa. ‘Yan uwa, akwai hikima cikin abin da ya shahi haƙƙin wani akan wani. Idan a ce tuba na yafewar haƙƙin wani, to sai al'umma su shiga cin dukiyar mutane, su ce in suka zo suka yi istighfari suka tuba sai Allah ya yafe masu. To sai Allah ce to bai yafe wannan. Idan dukiya ce sai ka mayar ma mai dukiyar nan dukiyar shi. In ta baitul mali ce sai ka maida ma baitul mali wannan dukiya ta al'umma da ka zo ka sace ka kwashi. Idan bashi ne sai ka mayar da bashi. Idan cin amana ne na dukiya aka baka amana ka ci, sai ka maida wannan amanar da ka ci. In mutunci ne na wulakanta wani da cin huska da yi masa ƙazafi da yi masa sharri da yi masa giba, sai ka nemi yafiyarsa. In aka ce wato istighfari kamar yadda na faɗi baya, sai a samu tsinannu la'anannu su shiga dukiyar baitul mali su yadda suke so, su ce ai da yake in sun tuba Allah zai yafe musu. A'a, Allah bai yafe wannan haƙƙi har sai